game da banza yanzu Suleiman kai burin ka kenan a rayuwarka da duniya ka samu ba ma hawan jini ba hawan kashi kai kadai ka gallabe ni yau a shekara can gobe kana can jibi ka je ba za ka iya wa kanka faɗa ba kai matsayin kansila ba kana so ka nemi matan gwamna ko wannan yare tsarin ka ce me kake da shi zaka neme ta waye kai baba shi ba aure samun sa ne kuma kana magana da wayannan mutanen ka san rayuwar nan yanzu wannan ma ba su kai ba za su kai abu a rayuwar nan kowa da abin da ka kai abu na maka gari ba haka nake nufi kai abu yanzu abokanan banza ga sanan wannan kake har ya fashe da makami biyu suka ce ko har ya fashe da makami sai da kana musu ni yanzu bai san ga maka magana kace ka kuma ce kullun ka dinga cusa mun takeici da bakin ciki abin bai shi kuma na maka gari ya abu ba haka nake nufi kai maka ya abu a'a yanzu kowa ya ganka ya ga mutumin arziki har dan gemu ka aji fuska ta annabi musu zuciya da farauni Allah kadai san zuciyanka kai ba wanda ya sai ga maka ka aji dan gemu tsit ba wanda zai kalle ka ci ba mutumin arziki bane amma abubuwan da kake shukawa kullun ka dinga samun rake ya ce yau din nan sai ka kuma ce wallahi hukuma ta zo zan cika ka ina amfani haihuwar gaske wallahi da haihuwar garabarin gaske insha Allah kuma haka ba zai faru ba Allah ya gaba ta saka ba mu ce ba za ka tashi ba